Hey, Bite your chest. why is that? Kill this beat for me. Why is that? Klaus Fingers. Hey, why is that? Hey, why am I too bad da ai ban isa magana ba, ban isa magana ba, ban isa magana ba. Ma gentleman yanzu na isa magana, na isa magana, na isa magana. Ma too bad da ai ban isa magana ba, ban isa magana ba, ban isa magana ba. Ma gentleman yanzu na isa magana, na isa magana, na isa magana. Yakin muke ba nasara muke mu akura, duk inda muka shiga suna ta kora. In abin ya titira ma har su ringa sara, babu mai rike mana hannu muke mu sare. Muna yi suna gwale mu amma muka jure, to da muka jure sai gashi mun tsere. Kuka mai faɗan tsi ka nemi gyare, ubangiji zai maka komai ai kawai ka dage. Masoya mun gode kun jure daɗi ba daɗi. Masoya mun gode kun jure daɗi ba daɗi. Dandandandan ba gudu ba ja da baya, kifi da fara ai duka sun fi kyau da suya. Kai mai neman nasara to ai dole ka ci wuya. Na ji an ce min birki na taka, Allah ya taimake ka dan yaro mai hazaka. Sai aka dan ban guri kawai na je na faka, jim kaɗan ina nazari zuciya na saka. Sai na je na ce waka ni na zo na doka, sannan ina so kuma na koyi aikin waka. Daga na rayuwa na ta shiga turka yamma Na shiga nan nayi na amma duk babu riba, don na ake yi kullum a haka na saba. Sanin cewa mai talla ai shine ke da riba, ka tafi sannu sannu zaka tarar da riba. Ai kes ne kunna ashana, abinda ka ki nuna kansa na fi ka suna. A tambayo su mat dan shine yafi sani na, a sanda kuke guduna da shine muka jona. Muka tafi tare muna karfafawa juna, gashi yanzu mu mun sha shine kuke kira na. Ba komai ku zo mu tafi tunda kun yi nadama. Yeah.